Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ɗan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A yau darasinmu zan nuna muku wani application mai abin mamaki, ma'ana application ne na editing ɗin hoto ka sa mai effect kenan. To da farko dai za ka shiga cikin Play Store ɗinka. In ka shiga kamar haka, sai ka zo wajen searching, sai ka danna noise kamar haka, sai ka yi searching. Zai buɗo ma kamar haka, za ka gani mutum 346 sun yi review ɗin application ɗin, nauyinsa 37 MB 37, sai ka danna. Da yake ni na riga na install ɗin shi, updating ɗin shi zan yi. Kai kuma in ka tashi sai ka danna install a kai. Saboda network ne yake ɗan yi mura. In ka tashi kawai za ka danna install ne, zai ma install. To shi wannan application ɗin yana gyara hoto, sannan za ka sa hoton effect, abin dariya ne ko kuma so kake ka gyara ka yi posting ɗin shi. Misali, ni kamar kuna haka, ku ɗan yi haƙuri, network ne yake ɗan yi mura. Yawwa, kamar yadda kuke gani kun ga gashi yanzu an install, sai mu danna open. In mu danna open zai buɗe mana kamar haka. Yawwa, misali in ya buɗe mana haka, kun ga nan application effect ne wanda aka yi sa hoto, ka dai sa mai duk wani hoto da kake so, ka sa mai effect. Kun gani? Gashi in kuka yi sama za ku ga magic cute love photo art 2020 birthday magical pony, ku ɗau abin da kuke so. Misali bari in ɗau wannan na golden eyes ɗin nan. In na ɗau wannan sai na danna a kai. Saboda wannan talla ne. Sai na danna kan start making. Sai ka danna kan replace photo. Sai ka danna a kai. Sai ka nemo wani hoto ne fi dacewa da ka ɗora a kai. Bari a ce na ɗau, shi misali wannan hoton ne. Sai ka zo daidai kan fuskar, sai ka danna a kai. To, ku ɗan jira shi kaɗan, in zai yi sai ya ɗora ka. Yau kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu hoton ya hau kai. Idan kana so ka cire wannan alamar ta noise, sai ka danna a kan cancel ɗin nan. Kun ga yanzu ya yi, sai ka danna make. Kun ga shi yanzu yana yin loading a kai. Hoton yana yin making. Ɗan jira kaɗan da Allah. To shi wannan application ɗin za ka yi amfani da shi ka yi posting ɗin shi a WhatsApp ne ko Instagram ne. Haka dai zai sa maka new effect. Kun gani? Kun ga gashi yanzu ya hau. In za ka yi posting ɗin shi sai ka danna post. Sai ka danna da abin ɗaya da kake so. Ka tura shi gashi nan ma Facebook ne ko WhatsApp ne ko Instagram ko Messenger. Daidai abin da kake so. To da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Ku daure ku danna mun subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.